الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatun mu a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin sabilul huda anan unguwar gawan katare da magaram don mu kuma ta ba muna cikin wannan sura mai tarin albarka suratu yusuf za mu tashi akan kan qalu in yasrik faqad saraka akhul lahu min qabl mun fara bayani akan ta sannan kuma za a ida sa yau muna 13 da watan sha'ban shekara ta 1438 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama daga makka zuwa madina wanda ya daidai da 9 da watan mai shekara ta 2017 miladiya muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu karanta Allah sa albarka a cikin shi Allah ya ce mi qalu in yasri a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim qalu in yasri faqad saraqa akhun lahu min qabl fa'asarraha yusufu fi nafsihi ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون الله bayan mun ga irin bayanin da ya wuce dangane da ƴan uwan annabi yusuf har lokacin da ya musu dubara suka zo da shi garin misra har lokacin da ya sanya zakka a cikin kayan dan uwan shi aka tahi kuma addanal muaddin ayyatu al-ir innakum lasariqun ko aka maido su gaba daya suka komo bayan wannan an yi bincike an huddo zakka a cikin kayan dan uwan shi to anan muka dakata ana bincike sai aka huddo zakka a cikin kayan dan uwan shi su kuma daman na ga muku Allah ya faɗi mana shara'arsu shi yasa annabi yusuf ya tambaye su tun daga fari wanda ya aika ya ce ku tambayo shi wanda aka samu zakkan a cikin shi menene hukuncin shi su a shara'ar wannan ta Allah wanda ya masata sai ka in an kama shi sai ka amshi abinka kuma ya zama bawanka haka ce shara'i shikenan sai ka kama shi ya zama naka ne ummi mutun ya sata in dai ka ka kama shi ya sace maka sai ka amshi abinka kuma shi hallo ya zama bawanka sai aka tambaye su tun daga can suka tabbatar da wannan tun daga fari sai gashi kuma an hudo daga cikin zakkan aka hudo zakkan daga cikin kayan dan uwan su kaga sun shi kumiya kuma sun yi mamaki yaya aka yi zakkan wannan yake ciki sai suka ce mi qalu suka ce in yasri faqad saraka akhun lahu min qabl ai in yayi sata ce ko to ai daman dan uwan shi ya taba yin sata wane dan uwan nashi yusuf a gaban shi kuma shine sarki bisu san ba shine ja su kai ai in yayi sata ai daman dan uwan shi ya taba yin sata kaji wani abu ko sai Allah yace fa asarraha yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makana sai yusuf ya rihi antum sharrun makana kin wannan a wannan jumla akwai takdim wa ta'khir antum sharrun makana ku dai ba ku da girki shine magana asarraha yusuf fi qalbihi ya boye a cikin zuciyar shi bai ga musu bai ce musu a zuciyar shi dai ya ce ku dai fakku da kirki har yanzu kuna tuhuma ta da nayi sata shi ku bai ba sata sai ya ce mi kuma wallahu a'lamu bima tasifun Allah subhanahu wataala ya san abin da kuke siffantawa a satin da ya wuce mun yi bayanin cewa menene suke tuhumar shi da yayi sata malumin tafsiri sun saddaro kissa guda biyu akan wannan gure kissa ta farko shine aka ce lokacin da aka kai shi reno an kai shi gurin kakan shi ne to kakan tashi sai ya iske mijinta wani ne mai bautar gumakai
iya bauta gumki ana nan Yusuf ya dan warware sai ya sace gumkin yaje kakkare shi sai suka ce ai yayi sata ci wannan abun shine kissar ta farko kissar ta biyu kuma inda aka kai shi da ya girma ne a gurin Elko Yaqub Elko baban shi tana son shi yanda ya kamata shi kuma baban shi hallo yana son shi a wani lokaci baban shi yazo ya komo wurin shi shi Annabi Yusuf haka Allah ya yi shi kowa ya ganshi san shi yake sai ta hana kawai so take ya zauna a wurin ta baban shi yana ci dole a mai domin shi to shine sai da za a tattara shi a kai shi sai ta gangama da wani damara tasu irin na kayan yaki da damara dai sai aka sa a cikin kayan Yusuf sai aka taya shi dubara ce ta yi dan ta kama shi akan wannan shari'a da aka je kwana daya biyu sai ta ce ai damarar ta bace aka bincike gidanta kaf ba samu ba sai ta ai sai an je gidan Yaqub an bincike kowane daki an bincike kowane sanduki an bincike ko kayan yaro karami sai an duba an gare to kun ji irin dubara da ta yi da aka je kuma aka duba sai ga damara a cikin kayan Yusuf sai ta ce to shikenan tunda Yusuf ya dauke mata kenan dole Yusuf ya zama nata haka ce shari'a wannan dubara ta yi ta dauko Yusuf ta maido shi wurin da a wata ruwa ana cewa ita wannan dubara ita ce ya koya shi ma yayi ya kama dan uwan shi ya zama dan uwan shi ya maido shi to kun ga wannan kissa guda biyu wanda aka saddara ita ce ake suke ce mai wai yayi sata ko wannan to dukkanin su dai ai ba sata bace sai an yi tawili dan ya dauke gumki ya je ya sassake shi ya kakkarya shi suka yi bayani suka yi tawili cewa ai in gumkin na zinariya ne ai kudi ne kenan mai yawa kai ba na zinariya ko na wani abinci ne haka ai kudi ne mai yawa kenan yayi sata shi ko gumki ne je kakkarya kuma wannan ita ta yi dubara dan ta maido Yusuf saboda san shi take to kun shi abin da yake ci suke ce mishi ai in ya sarik faqad saraka akul lahu min kam sai Allah ya ce mi gaba qalu ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabira fa qul ahadana makana inna naraka min al muhsinin Allah to yanzu magana ta kare an zo ga shari'a an tabbatar da ita dole Yusuf ya kama wannan dan uwan shi yanzu kuma sai lallaba duk da karfi bai yayi gidan sarauta ne ummi suke ta maka da shi su anan akwai masu karfi ne da sojina da komai ko ba kasar su bace yanzu lallaban sarki za su yi ko ya ba su sai suka ce ya ayyuhal aziz qalu ya ayyuhal aziz ya kai wannan sarki mai daraja lallaba ce ake yi ko ya ba su Yusuf din suka ce inna lahu aban shaykhan kabira wannan yaron iya da baban shi shaykhan wani lattije ne babba kabiran mai daraja ne babba a cikin al'umma kuma yana san shi yanda ya kamata ba zai iya jimurin rabuwa da shi ba zai kara mai cuta a cikin rayuwar shi saboda haka muna roƙonka ya kai wannan sarki mai daraja fa khudh ahadana makana ka dauki ɗaya a cikin mu gaba ɗaya duk wanda kake so a cikin mu ka dauka fa khudh ahadana makana ka dauki ɗaya daga cikin mu a gurin shi wannan mu ka bar mu shi wannan mu maida shi gurin baba inna naraka minal muhsinin lalle muna ganin kai sarki ne mai kana daga cikin masu kyautatawa suka yabe shi suka ce to suka kawo mishi proposition kenan yanzu lallaba za a yi yanzu ki hakuri saboda kai mai kyautatawa ne ka dauki ɗaya daga cikin mu ya zamna a kambacin kamar duk abin da za a ma ya zama bawan naka amma wannan yaro ka ba mu shi mu maida shi gurin baba ai kun san yanda aka yi ko kun san yaya aka yi sai sarki ya ce qala ma'ana an aqula illa man wajadna mata'ana inda illa man wajadna mata'ana indahu inna idhan lazalimun to kun shi amsa sarki ai kun san da mun bazai ba su bashi saboda dubara ce Allah ya ce kadhalika kidna li yusufa haka muka raya ma muka koya ma Annabi Yusuf dubara dan ya kama dan shi dan abu dan uwan shi ko kun san da mun bazai ba su bashi da suka kawo lallaba sun ga karfi bayyaye sun ga an gitta musu hujja an kama kanan dan uwan nashi sai sarki ya ce mi
kala ma'azallah yace ina neman tsari ga Allah ina neman tsari ga Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda da za a ce mu kama wani wanda ba mu samu ba kayan mu a gurin shi ba shi ba yi mu musata mu kama shi akan ya musata ina neman tsari ga Allah Allah ya tsare ni daga wannan abu inna idhal la zalimun kenan in hal muka yi haka kenan mun zaman to muna cikin azzalumai saboda shi wannan bai musata mun zalunce shi ga wanda ya sata mun kama shi ko yace ina bayyaiwa babu wanda za mu kama sai wanda ya musata na sai kaka gaba falamma stay asumin khalasuna jiya na'am qala kabirum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qabl wa ma farattum fi ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين الله تو ينزم قناة تقاري سرقا سركي باس يا هنا sun kawo duk wata shawara da lallaba da menene sarki ya hana yanzu kuma ta wace hanya za a biyo sai Allah ya ce falamma stay asuminu yayin da suka ɗebe kamna suka tabbatar da lalle lalle sarki bai ba su wannan yaro ba zai ba su ba sun ɗebe kamna daga shi khalasu najiya sai suka kebance su kadai suna shawara ga juna suka kebance halasu suka bar gurin yaya zame sun shiga cikin damuwa sun shiga cikin wani irin abu yaya za a yi ga yanda muka yi a gida kuma gashi abin da ya abu kuma abin da suka gani ne kirikiri abin da suka gani ne da idan su an huddo zakkan a cikin kayan dan uwan nan shi me suke cewa a lokacin da suka ga lalle lalle babu wata dubara qala kabiruhum sai babban nasu ya dinga magana qala yace alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah shin kun manta da lalle babanku ya dauki alƙawari ga Allah tsakaninmu da mu da shi la ta'lamu min qablu tun gabanin mawthiqan min Allah za ku dawo da shi kun manta yaya muka yi gurin baba kamun ya bamu shi ai an sha gogormaya ko duk hujjoji suka yi ta kawo mai baban ya kiya he da yasa suka yi rantsuwa da Allah sai ya kawo sai za su kawo shi illa an yi khatabikum ko ya dauke istisna yace sai dai in ya abun ya yi karhin ku kuma yace wa min qabl ma farattum fi yusuf kuma kuna tune irin sakacin da muka yi a da akan yusuf muka yi dubara da mu fitar da shi ya tunatar da su da abubuwan da ga gogormin da muka yi kamun baba ya bamu su ya bamu shi sannan kuma ya tunatar da su yaya muka yi da Yusuf muka raba shi da baba kun gani to yace falan abrahal arda to ni gaskiya ni banda barin wannan kasai banda huta daga Misra babu yanda za a yi in huta daga Misra in huta in koma gurin baba a ina falan abrahal arda hatta ya'dana li abi aw yahkum Allah bi aw yahkum Allah li ba zan taɓa barin wannan gurin ba har sai baba ya bani izinin in koma ko kuma Allah ya mini wani hukunci wata hikima in samu in sace shi ko in san yanda na yi ya fito muka gudu in kai ma baba shi wannan babban ne yake musu bayani babban daga cikin iyan yace ya tunatar da su duka irin abubuwan yace kuma me wa huwa khairul hakimin dan ubangiji shine yayye mai hukunce da hikima to a nan gurin an yi lallaba an kasa ƙarhi bayyayi sannan kuma sai suka yi shawara su su tahi ku tahi gida ku je ku gaya ma baba amma ni ina nan ba zai tahi ba wane ne babban nasu za ku ga a cikin wata ruwaya ana cewa yahuza shi ne babban nasu an kawo sunaye da dama a cikin wannan to amma duka ruwaya ce wadda ba ta da isili ruwaya ce wadda babu hadisi babu aya akan wannan Isra'iliyat ne
Israiliyat ne wani kamar yadda aka fadi wanda muka wuce zuwa Zulaiha ko Zulaiha ita ma waye ta samu suna Allah ya wadi ko annabi ya fadi kawai zance ne Israiliyat ne su kuma Israiliyat zamu ga irin bayanin sa a gaba sun ka suka so uku kaso uku ne Israiliyat ba duka Israiliyat bane ake yaddawa kuma galiban ارجعوا الى ابيكم فقولوا يا ابانا ان ابنك سرق وما شهدنا الا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين الله كونغا انا شي بابان ناس ينا مسو بياني كو سي تايي مسو bancin ya tunatar da su da irin abubuwan da ya wakana sai ta yi to yanzu abin da za mu yi irja'u ila abikum ku koma gurin babanku ku koma gurin baba ku je ku gaya mishi faqulu ku gaya mishi ya abana ya babanmu inabunaka sarak danka dai yayi sata da yace ku koma ku gaya mishi to yanzu sun koma gida sun koma can kan'ana can inda kasar Palestine inda baban nasu yake da suka zo mi zace ya abana ya babanmu inabunaka sarak ba danka dai yayi sata wa ma shahidina illa bima allimna amma bu mu shaida ba babu abinda za mu yi shaida cewa takamamme lalle yayi sata illa mine bima allimna sai dai abinda muka gani ne kawai an nemi zakka an rasa an yi bincike an huddo zakka a cikin kayan shi kenan wannan ilimi ne muka gani ko ai bu mu shaida ba shi yayi sata ko ba haka ne bane bu mu shaida ba amma dai abin da muka gani ne kuma yace wa ma kunna lil ghaibi hafizin kuma mu bu mu san ba ghaibi liqa mai aka yi shi yayi sata mu dai illa bima alimna abinda muka gani ne kawai yayi sata an hudo kaya abinda ya bace a cikin kayan shi suka je suka gaya ma baban nasa haka nan to kun san da inda suka yi ko tare da annabi Yusuf da suka kawo mina ne wajahu ala qamisi bi damin kadhib ko suka ce kure kelkeci ya cinye shi ko suka kawo hujojin su kawai suka bada suka taye su to za ku ga zubin wannan hujojin da zubin hujjan hujjojin ba ɗaya bane ba wancan wajahu isha'an yabkun suka zo da murci suna kuka qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusuf inda mata'na fa akala hudayf mun je muna tserere mun bar yusuf a gurin kaya kure ya cinye shi kelkece kuma har ma suka ce umma anta umma kunta mu'minin lana walau kunna sadiqin ko da yake ba zakai rabu da mu ko da muna da gaskiya shikenan amma nan gurin da suka zo suka ce inabunaka sarak sai suka fara kawo hujjoji masu ƙarfi dan ba bai san ba irin wancan zancen bane ba fa ba irin wancan bane ba wanda wancan dubara ce sai ta suka yi to hujja ta farko was'al al-qaryatil lati wa ma shahidina ba mu shaida ba shine muka yi bayani illa bima allimna ba mu shaida ba sai dai abinda muka sani ne kawai gani muka yi an hudo wa ma kunna lil ghaibi hafizin kuma mu ba mu san ba ghaibi babu wanda ya san gaibi sai Allah ya kamuwa Allah al qaryatal lati kunna fiha wal 'ayral lati aqbalna fiha wa inna la sadiqun qala bal sawwalat lakum anfusukum amara fa sabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwal alimul hakim Allahu akbar suka ce was'al al qaryata allati kunna fiha ya babaka tambayi garin nan da muke ai ƴan garin wannan wanda muke lokacin da aka yi bayani ai akwai mutanen garin ka tambaye su in ba da gaske bane muke gaba ɗaya kowa ya shaida
wal irin lati akabalna fiha kuma ka tambayi fataken da muka gabato lokacin da muka huto gaba ɗaya aka tsaida mu ka tambayi wasu daga cikin su ka tambaya ya baba mun gani ne kawai yayi sata wa inna la sadiqun lalle mu masu gaskiya ne akan wannan wannan zancen na gaskiya ne ba irin wancan bane ba eh saboda ai haka ne kawai ba irin wancan bane wanda suka ce kawai suka kawo mishi damin kadibin ko wannan kaga sai suka fara bada hujjoji mai ƙarfi dan ya tabbatar da cewa babu zance wanda ba daidai ba a cikin wannan zancen nasu shi kuma yaya babban nasu an bar shi a ina an bar shi a Misra su sauran sun zo sun gaya ma baban su wannan magana to kuma daman ai dan daman baban bai raba da su yaya aka yi sai ya ce mine qala bal sawwalat lakum anfusukum amra yace fardai kawai rayukan ku ce taraya muku zukatan ku ne rayukan ku ce taraya muku wasu abubuwa dai wata makida a ilau dan daman bai raba sai ya sake gaya musu irin maganar da ya gaya musu tun daga fari yace musu mine fasabarun jami'i hakuri shine mai kyau hakuri mai kyau ai amri sabarun jami'i al'amari na kawai in yi hakuri mai kyau mun yi bayanin hakuri mai kyau a can darasin da ya wuce mutum yana iya yin hakuri amma ya zama to ba hakuri bane mai kyau hakuri mai kyau shine wanda baka kai kukanka gurin kowa sai gurin Allah subhanahu wa ta'ala mun yi kisai Aisha ko irin yadda ta yi sabarun jamil ta ce ba za ta faɗi ba komi sai yadda Yaqub ya faɗi ma ɗiyan shi lokacin da suka ɓadda mai Yusuf to nafsul magana hallau ita ce ya gaya ya ce fa sabarun jamil al'amarina hakuri mai kyau ina kan shi asallahu an ya'tiyani bihim jami'a yace ya kusa Allah ma ya kawo mun su gaba daya kun ga wannan yana nuna cewa har yanzu ba wannan dan bude bace yake ta bayani har yanzu hankalin shi yana ina gurin Yusuf asallahu an ya'tiyani bihim jami'a ya kusa Allah ya kawo mun su gaba daya innahu huwal alimul hakim dan Allah lalle shine mai masani mai hikima to anan gurin me yasa yace bihim ay Yusuf ne da dan uwan shi ko bai ce ba bihima sai yace bihim akwai na ukun wane ne wannan su babban wanda ya zauna a Misra bai tafi ba kenan ya kusa Allah ya kawo mun iyan nausu uku duka bihim gaba ɗaya ya kawo mun su gaba ɗaya saboda har yanzu hankalin shi yana gurin Yusuf kuma ya tabbata Yusuf da ran shi kuma Yusuf bai mutu ba saboda wannan mahulkin da ya yi ya san mahulkin bai tabbata ba a gaba zai tabbata sai kaka gaba tawalla anhum wa qala ya asafa ala yusuf wa yaqtat aynahu min alhuzn wa yaqtat aynahu min alhuzn fa huwa qalim anan wa tawalla anhum sai juya ya basu baya wa qala yace ya asafa ala yusufa ya bakin ciki na da asaf nadama ta akan yusuf akan yusuf wa biyaddat aynahu min alhuzn hal idanuwan shi suka yi fari fat wannan bakin na cikin ido habbabu shi saboda kuka da damuwa da yake cikin ta ya shawuya wa huwa kazim yana cikin damuwa wanda take ita ce cikin fushi to kun ga anan gurin yace ya asfa ala yusufa ibn mas'ud yake cewa sharh abla na ne wannan shari'a waɗanda suke tun gabanin mu ci saboda inda a shari'a mu ce zamanin mu yanzu zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu al'umma karshe in musiba ya sami ta same mu ya muke cewa da cewa zai yi ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to a shari'ar su haka ake faɗi mu a shari'ar mu kuma ta ake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine ai inda Allah ya ce wala naqulu annakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wa thamarat eh Allah ya ce mi shir sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un zamu jarabce ku Allah ya ce daga tsoro da yunwa da ragin dukiya da rayuka mutuwa da sauransu da ragin rakiyan itace talauci dukkan wannan idan ya same ka wa bashir sabirin ka ba masu hakuri albishir alladina idza asabatu musibatun shine ko da yaushe wata musiba ta same su qalu sai su ce
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ga Allah muke kuma gare shi zamu koma. A nan gura akwai kuskure da malam Bahaushe yake da yawa. Sai ka ce idan mutun yi wani kuskure ya same shi ko wata musiba, sai ya ce wai qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya sa qalukin. Shi kuma qalukin ai ta akai waɗanda musiba in ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan kai in ka ce qalu inna lillahi kenan ba kai ba kace. Tunda ta akai sai su ce kenan ba kai ba kace. To ba a sa qalukin anan. Kawai idan musiba ta same ka cewa zakai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ce ba qalu inna lillahi a'a. Ba a cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai a ce mine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Kaga waɗanda suka yi wannan su ne ƙarshen su, daraja ce daga wurin Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ku sani, ita wannan kyauta ce ta musamman Allah ya ma al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ko da yaushe musiba ta same shi ya faɗi, sai Allah ya bashi daraja, ya ɗaukaka shi, ya bashi lada wanda yake shi ne. Maimakon shari'a wancan wanda suke shar'u man qablana, su ba haka ba suke faɗi. Kun ga wannan annabin Allah ne. Da ya samu kanshi cikin damuwa da yaudara da suka da baƙin ciki, sai ce yami ne ya asfa ala yusufa, ya baƙin ciki na akan yusufa, wa biyaddat aynahu min alhuzn, idan dinan shi wannan baƙin na cikin ido yayi fari bat saboda kuka da dama da yake akan rago shi da shi da yusuf. Sai kaka gaba, qalu tallahi taftau tanquru yusufa تكون حردا او تكون من الهالكين. قالوا سي suka ce mishi diyan nashi da jikoki da sauransu. Qalu suka ce mishi tallahi mun rantsai da Allah, taftau tadhkura yusufa, kai dai baka gushe ba kana ambatan yusufa kullun, kana tunanin yusufa ya ta yi shekara kusan 40 wasu garbu, hatta takuna haradan har sai ka zama to rubgegge kusan halaka kusan mutuwa, am au takuna min alhalikin, ko ka zamanto ma abun ya kashe ka ka mutu akan wannan. Ka daina wannan abun, magana ta kare ka daina. Shi kuma yace musu mene, qala inna ma ashku batti wa huzni ila Allah wa alamu min Allah ma la ta'lamun. Annabi Yaqub yace qala yace inna ma ashku batti wa huzni ila Allah, bari dai ina kai damuwata da baƙin ciki na ila Allah, zuwa ga Allah, ka kukan ƙaran Allah kawai nake gaya ma. Allahu akbar. Kun ga shine sababin jami'i, Allah kadai nake gaya ma. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma ni na san wani abu daga gurin Allah wanda ba ku sani ba. Menene abin da ya sani ba su sani ba? Ai annabi Yusuf ya dan karami yayi muhulki, inni ra'aytu 11 kawkaban wa shamsu wal qamara ra'aytuhum li sajidin, ya ga rana da wata da tarmama 11 sun duka suna mai sujada, sun wadi suna mai sujada. To wannan fassarar muhulkin kuma shi annabi Yaqub ya fassara mai, ai uwan shi ce da baban shi da diyan ya ƴan uwan nashi za su wadi su mai sujada, kenan ya zama wani babban mutum. Annabi Yaqub ya san da wannan zancen, su ba su sani ba. Kenan ya san wani abu daga gurin Allah, ya san shi Yusuf annabi ne, kuma ya san bai mutu ba. Ya san wani abu daga gurin Allah wanda su ba su sani ba. Kuma kukan shi da baƙin cikin shi sabarun jamil. Kai jama'a, haƙuri yana da wata irin martaba wadda take ita ce a gurin Allah. Ya ishe shi ma ɗaukaka inda Allah ya ce wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Allahu akbar. A ce Allah yana tare da kai kaka. Kuma baka taɓa yin haƙuri ba a cikin al'amari na duniya, sai Allah ya ɗaukaka darajarka. Tun nan duniya sai Allah ya gwada maka wani abu. Kai haƙuri, kai ha'ilau dalladan shi ma Allah ta inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da yawa daga cikin ayyuka na ibada za ka ji an ce wanda ya abu kaza lada 10, wanda ya abu kaza za a ba shi lada kaza, ana lissafa ko? To masu haƙuri aka zo ajruhum bighairi hisab ne, jinkowa ake a zuba musu ladansu kawai, babu lissahi haka ake zuba musu kawai ladansu. Allah wa sabirun ajruhum bighairi hisab. Ya ishe ka mai iyama ta Allah a ce Allah yana tare da kai. Saboda haka ya jama'a, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Kudu ba sahabin nan da ya zo gurin annabi ya ce ya rasulullah ausini, ya ma'aikin Allah ka mun galgadi,
yace la ta gada kada kai hushi shikenan galgadin nan na annin faraddada miraran ya sake konkon magana ya rasulullah ausini cha yake rasulullah bai ji ba abin da ya wadi shi ko ya fadi ya gaya mai haka ne yace la ta gada kada kai hushi shikenan malaman hadisi sun fassara hadisin la ta gada da fassara guda biyu mun yi bayani shi a hadisi ko na farko aka ce ka siffanta da siffofi na gari sune wal kazimin al gaiza wal afin an nas wallahu yuhibbul muhsinin fasara ta biyu suka ce a kada ka kuskura ka zartar da hukunci lokacin da kake cikin hushi sai kai hushin hushi zo ma zai amma kada ka kuskura ka zartar da hukunci in hukuncin menene kakka yanke magana a cikin lokacin da kake da hushi kai addu'o'i kuma kai abubuwan da suke sabke hushi in kana tsaye ka zamna kai kulhuwallahu kula uzai in kana tsaye ka tashi ko ka kwanta ka danka cinida kai addu'a wani irin abu ne baki nukuta ce sauda ake shede yake cewa ta a cikin zuciyarka sai zuciya ta kumbura ta kumbura ta kumbura sai kaga baka gani to kaka kuskura ka zartar da hukunci kawai kyale hal Allah ya samke maka wannan abu kuma kai ta kula uzai an gane ko ya ishe ka daukaka Allah yana tare da kai inna Allah ma'asabiri Allahu akbar Allah yana tare da masu hakuri saboda haka ai hakuri a cikin al'amuran duniya sai ka ka gaba ya bani yadhhabu fatahassasu min yusuf wa akhi wa la tayasu min rawhillah innahu la yai'asu min rawhillahi illa alqawmul kafirin illa alqawmul kafirun to kun ga anan shi har yanzu nema yusuf ma yake kawai ku tashi yace ya bune ya diya na yace idhabu fatahassasu min yusuf wa akhi ku tahi maza ku je ku yi binciken Yusuf da dan uwan shi ku koma Misra ku je binciken Yusuf tahassus bincike ne na nemo abu na kirki ba tajassus bane tajassus bincike ne na nemo na sharri tatabbu'un nas shine tajassus wanda Allah baya san shi Allah ya ce wala tajassasu kada ku dinga ma mutane tajassusi shine bincike tatabbu'u auratun nas Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man tatabba'a auratun nas tatabba'a Allahu auratuhu hatta yufdi duk wanda yake bibiya al'aurar wani kai kullun so kake kaga zurfin shi ka tozartar da shi yayi kaza kana bibiya ina yake mi yayi mi yayi kai dai kana bibiyar shi to kai ma in kana wannan halin ka ne Allah zai bibiya al'aurar ka sai Allah ya kunyatar da kai saboda haka bibiya al'aurar mutane ba naka bane babu ruwanka babu ruwanka kawai abinda zaka iya ka ba mutane mi nasiha amma ka dinga bibiya al'auran mutane mi yake ina yake ina ya kwana ina ya wuni eh wai saka ina ruwanka da shi to shine tajassus kana tajassus din shi wannan baya da kyau a musulunci bincike ne mazmum amma tahassus wannan kuma bincike ne na alheri bincike ne yanzu ya ce musu kuje ku nemo bincike akan wa ku nemo Yusufu wa akhihi da dan uwan shi kuje ku bincika cikin Misr Allah yana can Misr din ma ku bincika bincike ne na alkhairi wanda yake Muhammad ana san shi wannan ya bune yace ya diyana idhabu fatahassasu min Yusufu wa akhi ku tahi ku bincika maza maza ku bincika dangane da Yusufu da dan uwan shi wala tayasu min rahillah ka shedi kada ku debe kauna daga rahamal Allah ummi kake kada ka sa a ranka cewa ai kai Allah ya gama da kai ba zai maka ba ummi nene wanda ake ma bayi ka tabbatar da kai ma bawan Allah ne Allah in ya ga dama sai ya maka Allahu akbar ummi nene ka sa a cikin kanka ilimi ne kudi ne sarauta ce wani martaba ce wani menene ka tabbatar da Allah in ya ga dama sai ya maka wala tai azumin rahillah ka shedi kada ka kuskura ka ebe kauna daga rahamul Allah sai yace musu mine kuma innahu la yasmir rahillah illa alqaumul kafirun ai babu mai ebe kauna daga rahamul Allah sai kafuran mutane ku duba su mutanen gar kafuran mutane wanda abu kadan in ya tada musu hankali sai su ebe kauna duniyar magana ta kare su kashe kansu
shine ake samun succeed ko succeed sai su yi succeed kansu saboda su suna zaton shikenan sun dabe kauna da garhamul Allah sai je kashe kanshi to musulmi baye wannan musulmi ya tabbata Allah ya halice shi kuma Allah zai taimake shi baya dabe kauna da garhamul Allah babu mai dabe kauna da garhamul Allah Allah zai taimake shi zai daukaka shi zai kauka da zai kamba mashi sai wane sai kafurin mutane sai Allah ya ce mi gaba لما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفلنا الكيل وتصدق علينا إن الله to yanzu lokaci za su koma kuma awo Misra kuma kun sani sare a Misra da wadawa aka bari sannan kuma sai ya ba suka dauki kayan su za su koma awo baban su ya umurce su su koma kuma ai ta neman Yusuf da dan uwan shi falamma dakhalu alaihi yanzu sun dawo Misra sun dawo awo na nawa na uku ko sun dawo suka zo suka shiga cikin sarki sun bar can gurin annabi yaqub an komo misra walamma dakhalu alayhi yayin da suka shiga gare shi qalu ya ayyuhal aziz suka ce ya kai wannan sarki mai daraja al aziz minister na gona ko wanda duk kayan abincin a hannun shi yake suka ce mishi mine masana wa ahluna dur wajina bi bida'atin muzija ai cututtuka ko kuma tsanani ya same mu da mu da iyalanmu mun zo maka da kayan awan namu ma abin ragi in an ce muzija ai mun yi bayani cewa menene mutum yake bada a bashi awa ko in sana'a gare ka sai ka kawo kayan sana'ar ka sai ka je in helo da kwantarya da diga sai ka je ka kera ka kawo sai a baka abinci in kuma kudi ne sai ka zo ka biya duk abin da ba a bari mutum kawai a sa a bashi a'a sai ya kawo wani abu to suka ce bida'a inda suka kawo in kayan ne suka kawo muzija ne wanda ba su da kyau in kuma kuɗi ne naqis ne wanda sun ragu ba su kai ba awo na a auna musu cikakken laftin su duka yanda ake badawa kenan sun zo da nakasa da kayan da suka kawo a basu abinci wannan shudin kaya ne wanda suka kawo nakasa sai suka yi roƙon shi suka ce mi ne fa awfilana alkayla wa tasaddaq alaina ka tika mu zakka ka ba mu abincin wata saddaq alaina kamu musaraka ka ba mu saraka saboda inna allaha yajzil mutasaddiqin Allah yana sakauta ma masu saraka suke ga ma sarki yayi musu saraka ya cika musu zakka abinda suka kawo na sayan kayan muzija ne ai naqis ne bai yadda bai kammala ba yanda ya cancanta a kawo shi to sai sarki ya ce musu قال هل علمتم ما فعلتم يوسف وأخيه إذا أنتم قال هل علمتم ما فعلتم يوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون قالوا أإنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين suka shigo gurin sarki kala sai sarki yace musu da suka ida bayanin su yanzu sun zo da abin saya naqis wanda bai cika ba sai sarki yake ce musu a fada gaban jama'a hal alimtum ma fa'altum bi yusufa wa akhihi id antum jahilun shin kun san menene kuka yi da yusuf yaya kuka yi da shi da dan uwan shi id antum jahilun lokacin da kuke jahiltal cewa Allah ya iya komi Allah ya iya gama su Allah mai iko ne a bisa dukan komi kuka yi buku san ba cewa dan kun nasa shi rijiya sai Allah ya yarda zai mutu buku san ba an dauke shi an tai da shi idan ne an yi kaza kuka kama shi kuka hudda rigar shi duk aikace wannan da kuke id antum jahilun kun jahilci kudura Allah da sauransu kun san ya kuka yi da Yusuf da dan uwan shi
yace musu haka nan su suna zance a musu awo a cika musu zakka shi kuma ya bullo musu da wata ko kun sanya ku kai da Yusuf idh antum jahilun lokacin da kun jahilci abubuwan da yake gokana na kaddara wanda sai ya tabbata sai kuma kowa ya kalli kowa yaya ne wannan kalu sai suka ce a innaka la anta yusuf shin ko kai ne da yusuf har yanzu bisu gane ba kai ne yusuf hala kala ana yusuf wa hada akhi yace ni ne yusuf kuma ga dan uwana kun ga anan gurin yace qad mannallahu alaina allah yayi mana baiwar shi innahu man yattaqi wa yasbir fa innallaha la yudhi'u ajra al-muhsini allahu akbar ku sani duk wanda yaji tsoron allah yayi hakuri to allah baya tozartar da ajral muhsinin ladan masu kyautatawa hakuri ya ishe shi ishara ya ishe shi a baya bayanin da muka yi cewa allah iya tare da kai sharadi guda biyu ka ji tsoron allah a cikin al'amuranka kuma ka yi hakuri ka tabbata da kana sama ka ji tsoron allah a taqwa wa sabr ka ji tsoron allah kada kuskura ka saba ma allah a cikin al'amuranka kuma ka yi hakuri sai allah ya daukaka darajarka yace musu shine yusuf gashi nan yusuf daman rawani ne da sauransu ko kuma su gaci ta sarauta allahu a'lam yasa bisu gane shi ba eh kuma kun ga sai yace wa hada akhi kuma ga dan uwana anan ai me yasa bai ce ba ku ba ɗan uwana ne ya kebance su da wannan ɗan uwana saboda koda su ɗan uwan shi ne na jini amma abinda suka mishi ai ba na ɗan uwantaka bane abinda suka mishi ba ɗan uwa ba zai ma ɗan uwa wannan abu su jewa shi ciki sun so su hallaka shi su jewa shi cikin rijiya su hudda rigar shi su kai ma baban su su ce kura ta cinye shi shekara kusan shekara 40 ba a ga mu ba uba kullun yana kuka wannan ba dan uwa zai ma dan uwa wannan abu ba yace ana yusuf wa hada akhi kad mannallahu alaina allah ya mun baiwa menene baiwar da allah ya mun allah da ya gama mu da kun raba mu yanzu allah ya gama mu allahu akbar kuna san ba za mu ga mu ba idh antum jahilun ba ku san ba da allah duk abin da ya ga dama zai yi sai yace wanda ya hakuri ya ji tsoron allah allah baya tozartar da ladan mai kyautatawa to yanzu ta bude a misra kowa ya san kowa a misra yanzu kuma sai rarauka sai suka ce mine qalu tallahi laqad atharaka allahu alaina wa in kunna la khatiin qala la tadriba alaykum al yawm yaghfiru allahu lakum wa huwa arhamur rahimin da ta bude kowa ya gano kowa kalu sai suka ce tallahi mun rantsa da allah laqad atharaka allahu alaina allah ya fifita ka akan mu allah ya daukaka ka da sababin tsoron allah ka da kai kuma kai annabi ne allah ya daukaka ka akan mu wa in kunna la khati'in lalle lalle muna cikin masu kuskure kun ga sun yi itiraf wal itiraf sayyidul adilla sun yi itiraf sun tabbatar da lalle lalle suna cikin masu kuskure me yace musu qala la tatariba alaykum alyawm kashi magana manya babu rarauka a gare ku khalas magana ta kare abinda ake so duk dan adam yayi ko da yoshi abokin adawarka abokin husumarka in yayi saranda ya komo ya daidaitu ya baka hakuri to yi hakuri Allahu akbar eh kalka ja ya ja a wani sahabi yake cewa da za a sa zare tsakanina da dan uwana har kiyama zaren nan ba zai cire ba domin in ya ja sai in saka mai in ya sako sai in ja haka za a zauna kawai eh haka rayuwa take lokacin da yayi nadama ya komo to kai ka kuma kakkai kiburu kakkai girman kai kai ba lafiya bane ba ka nuna mai isa da kaboro da jiji da kai kai ba komi bane ba darajar sai Allah ya maida mai Allah mai iko ne a bisa dukkan komai Allahu akbar lokacin da yayi nadama akan abubuwan da yayi maka to kai kuma shikenan la takariba alaikum al yawm babu rarauka a gare ku a yau yaghfirullahu lakum wannan magana masu tafsiri sun ce fassara bi take dauka ya gafirullahu lakum ai allah ya gafarta mu kamar addu'a ce yake musu wasu malaman tafsiri suka ce a ba haka ba tafsiri yake ya gafirullahu lakum ai wannan in kuka tuhuma sai allah ya gafarta mu kenan khabar ne
labari ne yake ba su ai in kun tuba yaghfirullahu lakum sai Allah ya gafarta muku saboda shi Allah wa huwa arhamur rahimin shine mafi jinkan masu jinkai sai kaka gaba izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basira wa tuni bi ahlikum ajma'in yanzu hankalin su ya kwanta sun samu Yusuf sun samu dan uwan shi kuma shi da man wancan babban nasu bai tayi ba ana nan an gamu gaba daya hankalin su ya kwanta yanzu kuma wa ake tunani sai baba ko za a koma gida maza maza yace musu idhabu bi qamisi hada ku tahi maza maza gida gurin baba ku tayi da wannan rigar tawa fa alquhu ala wajhi abi yati basira ku jewa shi a fuskar baba zai ganin shi zai dawo Allahu akbar ku je da wannan rigar ta ku jewa mishi ganin shi zai dawo wa atuni bi ahlikum ajma'in ku zo mun da iyalanku gabaki daya da yaro da babba da tsoho da dan jariri gabaɗaya ku zo mun da su musara nan gabaɗaya ku taso ku zo to anan dama azumin yi bayani akan Isra'iliyat Isra'iliyat duka an yi samun su a cikin kissa annabi Yaqub tun daga annabi Isma'il sai Yaqub da su Yusuf duk an yi samun Isra'iliyat a cikin wannan abubuwa menene Isra'iliyat a nan gurin za ku ji wasu suna cewa ai wannan rigai wanda ya ce rigar tashi ku tahi ku jewa ta ai ita ce rigar da aka suka ce rigar aljanna ce ai ita ce a wuyan Ibrahim annabi Ibrahim lokacin da aka jewa shi wuta wuta bata kona shi ba kuma wannan rigar ita ce a wuyan Isma'il lokacin da aka je a yanka shi wuka ta kasa yanka shi kuma ita ce aka sa ma annabi Yusuf lokacin da suka hudda rigar shi suka zara shi rijiya shine Yusuf yake tare da ita yake ajiye da ita har yanzu ya bada ta aje aje ba idan baba zai maido ganin shi to dukkan wannan zancen baya da hujja ba aya ba hadisi da suka tabbatar da wannan zance Isra'iliyat ne menene Isra'iliyat wasu sun ce ina ake samu Isra'iliyat ai ana samo shi daga littattafan Yahudu musamman Yahudawa wanda suka musulunta don akwai tafsirin kuma da ya ce a har littattafan Nasara kuma Allah bai yi alƙawarin zai tsare wannan littattafai ba alƙur'ani kadai Allah ya yi alƙawarin zai tsare shi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun mu muka sabko dhikr alƙur'ani wannan mu za mu tsare shi Allahu akbar duk littattafan da suka huce duka sun yi taharifin su sun caccanza su saboda haka duk abin da muka samu irin na wannan bayanai wanda suke zawwa su faɗi ai an yi kaza sai su ce wane ne wanda aya bata kawo su ba hadisi bai kawo su ba wannan su ne ake ce ma Isra'iliyat waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qamit iska ce sunan shi Habibun Najari to waye ga maka eh mana waye ga maka shine anan sun zana sunaye da yawa da su Yahuza da su Lawi da su Shamoyilu da su waye sunan ƴan uwan nasu waye ga mu babu aya babu hadisi akan wannan abubuwa da yawa kamar ashabul kahfi da aka ce sai suka zana sunayen su ba sunan ne aka ce sunayen su da mukusulmina da tamliha da martunusu da nainusu da zunawasi da falyasta tawilusu now suka zana sunayen suka ce su ne karan nasu da aka ce karan su sai suka ce ai karan yana da suna uku ana ce mai kitmir ana ce mai hamran ana ce mai rayyan duka waye ga musu wannan zance wannan duka Isra'iliyat ne na'am to mu al'ummar mu ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan bayanin Isra'iliyat muna da abubuwa guda uku abu na farko idan yayi daidai da ayal qur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam to muna aiki da shi in yayi daidai da aya da hadisi ingantacce abu na biyu idan yayi karo da ayal qur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama to mu babu mu aiki da shi an gane ko in dai yayi karo da aya ko hadisi bun mu aiki da shi kwata kwata to sai na uku shine wanda bai yi ba karo da aya kuma babu bai yi ba daidai babu hadisin da ya tabbatar da shi babu aya da ta tabbatar da shi shi kuma wannan ya ne hukunci a gurin mu kawai sai mu kyale la nusaddiquhu wa la nukadzibuhu bun mu ƙaryata shi bun mu gaskata shi saboda shar'u man qablana ne ba shar'u lana bane ba shari'a wanda suke tunga ba ni mu ce ba shari'a mu bace ba
inda shari'a muce da annabi ya tabbatar mu ya gaya mana an gane ko sai muce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu amanna billadhi unzila ilaina mun yi imani kawai da abin da aka sauko a gare mu sai annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana duka ake wannan abubuwa Allah ne ya bashi labari duka wannan abubuwa ko wanda to kun shi matsayin mu a cikin kissoshin wannan na Isra'iliya matsayi uku ke da kai duk wanda ya daidai da hadisin annabi da ayatul qur'ani mun yarda shi duk wanda ya ci karo da hadisi da ayatul qur'ani mun ma mun yi karo da shi ba ruwanmu da shi wanda bai ci ba karo da aya bai ci ba karo da hadisi kuma babu hadisi da ya tabbatar da shi la nusaddiquhu wala nukadzibu Allahu akbar saboda haka wannan riga babu wata aya da tace wannan rigan ita ce kuma yaya take rigai saki ce ko ta roba ce ko rigan mice ce dukkan wannan annabi bai ga mu ba shi dai Yusuf ya ce idhabu bi qamisi hada fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira magana ta kare bakin abinda aka ga ma bakin abinda annabi ya ga ma wani kaudi ba naka bane ba rigan mice ce saka ta akai ina aya ina hadisi ina hujja babu saboda haka Isra'iliyat ne inda hadisi ya zo ya tabbatar mu da ita sai mu yarda to bai tabbatar ba kuma kawai labari ne aka kawo mu la nusaddiquhu wala nukadzibuhu an gane ko sai kaka gaba amma fasalatil 'ayr qala abuhum inni la ajri ha yusuf laula an tufannijun qalu tallahi a yanzu ya ba su riga daga Misra ya ce su ta yi kan'ana can gurin annabi ako daga sun je mai za su yi su jefa mishi rigal a bisa huskar shi ya ati basira a cikin wata tafsiri hallu za ku shi kisan cewa ai wanda ya amshi rigal waccan ta bakin ciki ya kai sai ya ce to yanzu ma ni za ku ba wannan rigar ta farin ciki in kai shi ma wannan kissa ce Isra'iliyat babu abin da ya tabbatar da shi shi dai kawai sun taho ai canta aka yi fasha'u ala qamisi bi damin kadhib fasha'u su duka nan kuma fa alquhu ala wajhi abi ku jewa ta a bisa huska baba hadisin da yace wannan wanda ya kai rigar bakin cikin shine ya kai rigar farin cikin babu hujja akan wannan Isra'iliyat ne an gane ko walamma fasalatil ir yayin da fataken suka huto al-ir fatake caravan lokacin da suka huto daga Misra Egypt suka tinkari hanyar Palestine tun daga wannan lokacin kala Ibrahim kala mine kala abuhum inni la ajidu riha yusuf sai baban sai yace ni ina jin kamshin yusuf laula an tufannidun in ba dan ka kuce ba ni wani wawawa ne saboda yaran wannan kurrena ne yara ne da jikoki tufannidun sai kuce na shirfce ni ina jin kamshin yusuf sai aka ce kaka kalu sai suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim kai tallahi mun rantsa da Allah inji biyan nashi wanda ya bari a can jikoki kai dai kana cikin batanka wancan na da lokacin da ka zama ga ka dai lokacin da Yusuf ya barka kusan shekara 40 ai yanzu kai dai kana nan kana tunanin Yusuf ba su yarda kun san kuma yara da manya jikoki da sauransu kai dai kana cikin wannan batan naka ba bata ba na bata na huta daga hanya ake nihi a'a kana cikin wannan ruduwar taka tun lokacin da tunani da ruduwar wannan taka tun lokacin da Yusuf ya barka sai kaka gaba falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun falamma an ja albashiru yayin da mai albishir kin yazo nan mai albishir kawai aka ci ba a ce ba wancan ko na'am alqahu ala wajhihi fartadda basira da ya kawo da suka zo ya jewa ta abu sa huskar shi kawai sai ganin shi ya dawo na'am eh mana Allah kudura ce ta Allah subhanahu wataala da ma ganin shi ya dawo kala sai baban nasu yace
alam aqul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun shin ba na ga muku ba ni na san abubuwa da yawa ga Allah wanda ku ba ku sani ba ba na ga muku ba Yusuf da ran shi ba na ga muku ba zamu gamu da shi insha Allah sai Allah ya daukaka darajar shi sai suka ce me قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر kungada ganan sai su suka fara magana sun yi nadama abinda suka ma Yusuf kuma ga inda Allah ya kai shi ya zama babban sarki ya zama minista na abinci gabaki daya da suka kawo huskar baban nasu ta fara gani idanuwan shi suka dawo kalu ya abana istaghfir lana dhunubana ya baban mu ka roƙa mu gafarar zunuban mu gurin Allah inna kunna khati'in lalle mun zamanto daga cikin masu kuskure ba za a yi haka kuma wata hikima ce ta Allah kun san Allah subhanahu wataala bai taba aiko annabi ba dan kauye duk in annabawan da aka aiko mutanen birni ne to su kuma suna kauye kuma annabi Yusuf zai girma yayi kuce yayi kira yayi Allah ya zabe shi kenan Allah ya sa wata hikimar shi ya sa musu hasada da kiyayya tsakanin su da shi dan uwan shi suka jewa shi rijiya har aka tsince shi aka tafi musura da shi babban birni dan ya rayu ya dauki komi da komi na ɗan birni kuma Allah ya aiko shi duk annabin da Allah ya aiko ɗan birni ne babu annabi ɗan kauye ɗan karkara dai kar ɗan kauye ce qala sawfa astaghfiru lakum rabbi yace sawfa sannu zan nema muku gafara ubangiji innahu huwal ghafurur rahim dan shi Allah lalle gafurun mai gafara ne arrahim mai jin kai wannan saufai balmai suka ce ai ya bari ne har lokacin nashi'atul layl lokacin asuba saboda lokaci ne zababbe na amsal addu'a ba a lokacin ba suka zo mai ce to sai lokacin asuba zan daga hannu in gaya ma Allah da nema muku gafara ga Allah subhanahu wataala nashi'atul layl hi ashaddu wata'an wa aqwam qila lokacin daren wannan wajen asuba shi yahi kibiyar shi ta dare ba tarate duka tashi kai ta gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi fada mai daidai sai ya jinkirta in lokacin wannan yayi zai roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala daga nan za mu tsaya abinda muka daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu kowayen mu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacinta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadinta rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر